alkhairi danko da mai kama ake yin kota. Masu iya magana suka ce yaba kyauta tukuici. Hakanan a madadin al'ummar jihar Bauchi kungiyar Tanko Dutse Network TDN na mika sakon godiya ga mai girma gwamnan jihar Bauchi Sanata Bala Muhammad kauran daular Usmaniya bisa sake nada Honorable Tanko Yusuf Dutse magayakin kudin Bauchi a matsayin shugaban hukumar karfafawa da kawo ci gaban mata da matasa na jihar Bauchi wato Basiwot. Honorable Tanko Dutse mutum ne jajirtacce da aka san shi da tsayawa wajen tabbatar da matasa sun tsaya kan kafafunsu inda ya samu nasarori da dama kan manufarsa na tallafawa da ya zo daidai da kudirin gwamna Bala Muhammad kauran Bauchi na kawo sauyi mai ma'ana a jihar Bauchi. Kungiyar TDN na addu'ar Allah ya taya shi riko ya ci gaba da riko da hannayensa wajen jagorancin hukumar Basiwot. Wannan sakon godiya ne daga kungiyar Tanko Dutse Network TDN ta hannun shugabanta Okashi OWB. Gwamna walla ba su iyawa.